Ya yi wa ƙanwata ciki kuma yana yunƙurin zubarwa ba tare da sanina ba. Story time. Ƙanwata tun da na yi aure take tare da ni. Lokacin da na yi aure tana da shekara 11. Da yake garin da na yi aure yana da nisa da gurin iyayena. Shi ya sa mahaifina da mahaifiyana suka yanke hukuncin bari su bani ƙanwana bayan na yi kamar wata 2 domin in samu abokiyar hira tun da can da aka kai ni ba wai na san kowa ba ne. Kuma ba garin dangin mijina ba ne, a inda yake aiki ne. Kuma dalilin da ma ya sa suka bani saboda gidan da nake gida ne mai girma. Domin 3 bedroom flat ne, kun ga kuwa akwai inda za ta sauka ba tare da ta takura min ko ta takura ma mijina ba. Kafin su ɗau wannan ƙanwar tawa su bani, sai da aka tambayi mijina akan ya amince kuma ba za a takura mishi ba, ya ce ya amince. Ko da aka dawo da ita gurina da za a sa ta a makaranta mahaifinmu sai da ya kawo kuɗi ya ce a sa ta a makaranta amma mijina ya ce a'a babu damuwa, shi ya ɗau alkawarin zai riƙe ta kamar 'yar cikinsa kuma zai biya mata kuɗin makaranta. Ya cika alkawarin shi kamar yadda ya ɗauka, ya sa ta a makaranta, makaranta kuwa mai tsada, makaranta na masu kuɗi. Har ni ma ɗin ina masa faɗa akan wannan makarantar ya yi tsada. Idan muka fara haifan namu yaran suka fara zuwa makaranta fa, ya za a yi? Ya ce ai ita ma kamar nashi ne, tunda ƙanwana ne kamar ƙanuwansa ne. Don haka kar in damu, idan muka fara haihuwa Allah zai rufa asiri. Haka rayuwarmu ta ci gaba a wannan garin da ni da shi da ita. Har na zo na haifi ɗana na fari, ya girma shi ma ya isa shiga makaranta, aka sa shi a makaranta. A lokacin ta ma riga da ta gama firamare tana JSS amma makaranta ɗaya ne suna tafiya tare kuma mijina yake kai su kuma idan lokaci ya yi ya je ya ɗauko su daga gurin aikin shi ya kawo su gida. Har na zo na haifi na biyu, sai da na yi 'ya'ya maza guda 3 kafin nan Allah ya zo ya bani na mace. Daga nan na ce ma mijina ya kamata mu dakata da haihuwan nan haka saboda yanda hidindimu ya yi mana yawa kuma ga kuɗin makarantar yara. A wannan lokacin ƙanwana ta riga da ma ta gama secondary school. Domin kuwa haihuwana ma yana da tazara don haka ba ni da matsalan komai, ta girma ta cika budurwa ta gama komai. Ta rubuta JAMB ne ba ta samu ba, tana jiran wani shekaran ya zagayo, shi ya sa ma dalilinta da ta zauna a gida. Na lura ƙanwana tana ta rashin lafiya kuma na rasa gane kan abin da yake damunta. Sai dai idan na ce mu je asibiti sai mijina ya ce shi zai kai ta asibiti. Shi yake kai ta asibiti ko da yaushe amma kuma rashin lafiyar nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Wata rana da baya nan a gida na ɗauke ta na kai ta asibiti da kaina. Bayan na kai ta asibiti aka yi gwaje-gwaje aka ce babu malaria babu typhoid. Sai likitan ya ce min, sai likita ya tambaye ta when last ta ga al'adanta, sai na ga ta tsaya tana kallo. Na ce mata baki ji tambayan da ake miki ba ne? Sai na ce ma likitan ya yi mata gwajin ciki ma kawai. Ni dai na ce a yi mata gwajin ciki ne ba tare da zarginta ba domin ko saurayi ban taɓa sanin ƙanuwana da shi ba. Yarinya ce kamulalliya ba ta zuwa ko ina daga gida sai kuma in za ta je kasuwa. In za ta je ma ana kai ta ne a dawo da ita. Don haka kawai na ce dai a yi mata gwajin ciki domin na ga likita yana tambayanta kuma ta tsaya tana kallo na maybe ba ta sani ba ne. Kuma ba na son likitan nan ya sa wani zargi a ran shi don haka na ce a yi mata wannan gwajin. Ban kawo zargin komai ko wani abu a raina ba, ni kawai na ce a yi mata ne. Na san kalan tarbiyyar da ni da mijina muka ba ta. Domin mijina ya jajirce a kan maganar tarbiyyantar da ƙanuwana babu ƙarya. Aka yi mata gwajin ciki, ai kuwa result ya dawo positive. Na ce mistake ne, aka kuma yi still ya dawo positive. Aƙalla sai da na zagaya asibiti sau 3 a ranan, kowane asibiti result ɗinsu positive. Wato ya kama dai an yi mata test guda 4 kenan. A asibitin da na ce mistake ne na farko sun yi 2. Mun zagaye guda 2 ya kama 3. Don haka kowane shaida ya tabbatar da cewa ciki ne da ita. Hankalina ya tashi me zan ce da mijina, ina kuka na koma gida da ni da ita. Daga nan na sake biya na je na siya wannan abin da ake yin test da shi, tsinken test. Na zo na sake gwada ta a gida da kaina kar dai a ce wa'innan mutane mistake ne suke yi. Bayan na gwada ta ai kuwa ya sake zuwa min layi 2 ɓaro-ɓaro da alama ma cikin ya kai wasu watanni. Ai kuwa hankalina ya tashi. Na kira mijina na ce da shi ya zo gida domin ni ban san me zan ce mata ba, ban san ta ina zan fara ba.
Na san yarinyar nan ba ta zuwa ko ina kuma bata taɓa ce min tana da saurayi ba. A take na karɓi wayanta domin na bincika me ke faruwa a wayanta amma yarinyar nan ta ƙi ta buɗe min wayanta. Ban san da cewa ta canja password ɗin da na sa mata wanda ni da mijina muka sani ba. Ashe ta riga da ta canza. Da yake mijina ne duk wata duk ƙarshen wata yake karɓan wayanta ya duba don haka ni ban cika yi ba ganin shi yana yi. Kar ya ce ina shishigi saboda ƙanuwata ce. Don haka nake barin shi ya yi wani abubuwan da kanshi a kanta na cire hannuna. Da mijina ya dawo aka fara tambayanta wa ya mata ciki. Shiru. Wa ya miki ciki? Shiru. Da na fara dukanta mijina ya ce in bar ta. Da na dai dage akan cewa in bata faɗa min wa ya mata ciki ba sai na kira iyayenmu na sanar musu. Ta san waye mahaifinmu kashe ta ma zai iya yi akan wannan abun. Buɗan bakin yarinyar nan sai cewa baban wane ne ya min ciki wato mijina. Na ji kaman ban ji ba na sake tambayanta ta ce shi ya mata. Ai kuwa ina juyawa gefen shi sai na ga ya sunkuyar da kai. Ya tsuguna a ƙasa ya fara bani haƙuri a gabanta. Ina kallonta ina kallon shi ita tana kuka shi kuma yana bani haƙuri akan in yi wa Allah in yi wa Annabi in rufa masa asiri. In rufa masa asiri to wane asiri zan rufa masa ina kallonsa na ce ban gane ba. Ya aka yi haka ta faru? Marasa kan gado saboda tsabagen ruɗewa. Ya ce zai mun bayani na ce mishi ba na son na ji komai daga gare shi. Na juya kanta na ce mata ke sa kai yanda zaki min kenan. Abin da zaki min kenan zaki saka min da shi. Duk abubuwan da na miki. Na ce mata ta yi min bayani ina jin ta ya aka yi haka ta faru. Ta nuna min da cewa ashe ba wannan bane ciki na farko da mijina ya yi mata. Ya taɓa mata ciki tun tana secondary school. Amma aka zubar da shi ba tare da sani na ba. A nan ne hankalina ya kai kan wani rashin lafiyan da ta yi. Aka yi ta magani muka rasa gane kan gadon abin shi ma wannan mijina ne ke jigila da ita na kai ta asibiti. Ashe a wannan lokacin ma ciki ya yi mata. Sai da aka samu wannan cikin ya fita tukun ta dawo hayyacinta ta ji sauƙi. Ni ina nan mahaukaciya doluwa ban sani ba. Na yi ciki na ɗaya na biyu har sau huɗu. Na haifa amma ban sani ba ƙanuwana ta yi ciki har ta zubar a gidan da muke rayuwa tare da ita ta sa hannun mijina amma ba tare da sani ba. Dalilin wannan cikin ya fito fili shine har asirinsu ya fito shine sun yi ƙoƙarin a zubar da shi yayi wato duk jigilan asibitin nan da yake yi da ita zuwa zubar da cikin nan ake ciki kuwa ya ƙi fita. Last abin da aka ce musu dama a asibiti akan idan aka takura wa cikin nan lallai za ta iya rasa ranta. Idan kuma ba ta rasa ranta ba to za ta iya samun nakasa ko a mahaifanta ko wani gefen daban. Ina zaune ne kaman gunki nake jin abubuwan da take faɗa min da shi ma yake faɗa min. Akan dama yana so ya faɗa min bai san ya zai yi ba tunda ciki ya ƙi fita. Yanzun kaina ya ɗaure. Ciki ya ƙi fita. Ni ma na gwada a asibiti ciki ya ƙi fita duk da ban ba wa mijina fuska ba kuma bana magana da shi har yanzu. Amma ciki na nan fa ya ƙi fita kuma cikin nan aƙalla yanzu ya kai wata 6. Ban san ya zan yi da iyayenmu ba idan har suka san wannan abun. Mijina ya ce da ni in bari idan ta aihu sai ban san ya zan yi ba. Cikin nan ya ƙi ya fita. Ga iyayenmu ta yi wata 6 yanzu bata je ta gansu ba. Da yake suna zuwa hutu da yarana duk lokacin da yaran suka yi hutu tunda ita ta riga da ta gama secondary school. Yanzu ba ta zuwa makaranta. Mahaifina ya fara tambaya na za ta yi JAMB ne? In dai za ta yi ne a sanar da shi ko kuma ta yi applying na School of Nursing. To yanzu duk ban san ya zan yi ba saboda ga ciki a jikinta kuma yanzu ya yi wata 6. Bai kai lokacin aihuwa ba balle in ce za ta tafi makaranta ko yaya kuma mahaifina in ya ga yarinyar nan bata shiga makaranta ba dole za su iya sanin akwai matsala za su yi tunanin ko mun kasa ne. Za su iya ce ta dawo gabansu. Kaina ya ɗaure don Allah ku bani shawara. Mijina ya riga da ya gama tozarta ni. Ya min abun da har in mutu ba zan manta ba. Aƙalla aurena da shi ya kai shekara 15 amma ga abin da ya saka min da shi. Yarinyar da ya rena a hannun shi
ya rena a gaban shi ita ya yi wa ciki har sau 2 ba tare da sani na ba. Dalilin wannan ya ƙi fita shine dalilin da ya sa ma na sani, in ba haka ba har za su zubar da wannan ma ba zan sani ba. Don Allah ku bani shawara ya zan yi. To jama'a ku ba wannan baiwar Allah shawara, ka faɗi alkhairi ko kai shiru, idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba ka rike opinion ɗinka. Idan kina da labari ko kana da labari za ka iya min magana a DM ina na Instagram ko ka min magana a Facebook ina mai suna Fatima Yahaya, sunan a saman wannan bidiyon. Allah ya sa mu dace, wannan ba labari na bane.